biyar ba. Amma ya ubanka. Take dade. Gayu ana nan ana zaman banzan ne. Tun da za a yi ke muke jira. Kuke ta jira na? Muke ta jira. Sa irin ta kai na yadda kuke. Allah baki matar gwamna. What? Ni za ka kalla ka ce matar gwamna ba ma ka kira da first lady ba? Ko kuma matar dan minista ko matar wani dan majalisa sai ka kira da matar gwamna. Gaskiya ka bata min rai wallahi. Ba yake. Da ina da niyyar zan baku 50,000 ka bata rai na fasa. Amma da ku ba na yi niyya ne ka biyo ni gida ko 10,000 ne. Bari ka ga tsaye da zan mata. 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 Kaza ce? Uwar kaza ce. Ashe dikin yarinyar nan ko ƙarya take Da mana. wannan makaryaciya ce. Ce ma kawai mun jika mun sha garin kwaji. Wani irin kun jika kun sha. Wallahi gida zan kai mata daman ta min alƙawarin 10,000. What? Wallahi gida zan kai mata to ci gaba da zama.